Assalamu alaikum masoyana, sunana Alim 40 kamar yadda kuka sani. Ni comedian ne, ni MC ne, kuma ni hype man ne. Masoya da yawa sun ji ni shiru kwana biyu, ba na sake sauti, ba na sake wani sabon lamari. Ana ta kira na Alim 40 ya ne, ban ji ka shiru, babu wani eya ne. So ba shiru ne ba gaskiya. Dan yanzu haka ma abin da yake faruwa, na zo da muku albishir ne cewa na shirya sabon comedy series, wato video comedy mai dogon zango wanda na mishi suna da Duniyar Samarin Yau. Sabon shiri ne da yake dauke da matasa 'yan boko masu dogon buri, gashi kuma ba su iya sana'ar komai ba, balma su dai kawai su samu kuɗi ta koyaya. Ya kori kansa a aiki, ya dawo zaman banza, zaman kashe wando. I got an appointment from Empower. Do you know that I warned you verbally? I warned you several times not to come to office late. You are always coming after 11 or 10. You are taking this work as a grant. I want you to know that you are working with government. Ya mai da aikinsa tamkar filin wasan kwallo, ya zo ya koma a lokacin da yake so. To hell with your query. Aga me faru ne baka jaki? Wa waye tuwa ne? Wai da ina zuwa a makare. To amma yanzu kai ka kira ogan naka ko kun ka je kawaransa kun yi magana shi? So kake doka su kama ni? Opera. Appointment Empower. Yanda aiki yake wahala a ƙasar nan fi sabilillahi. Dan crypto ta kirifce da shi. Dala biyu. Shi kuma dan mai kuɗi ne, amma kash sai taɓin hankali. Yanzu kai dan nace za ka yi gudun kilomita 200 exercise sai ka kama hanya ka tafi Kano? Kwarai kuwa, da ni a dokata ba na kauce ka'ida. Ba gaya mu abin da yake damuna ba. Ya koma ɗan sandan bogi. Yanzu idan 'yan doka suka kama ni, aka kulle ni, wa zai bili na? Ragade baka da ilimi, so nake da koya maka yadda ake American parade. San kyakkyawar mace 'yar gaye, amma ba shi da kosisi. Koshin ogana ne. Ita ce na ga an farki wallahi kuma na nemo ta Instagram. A ba ga maka mafarki gaskiya ne? Bestie, ba za ka so bane wai. Alright, ai gashi nan ma su ma. Su ma kuma? Ai ka ci sa akan wannan yarinyar ma biyu zai iya mutuwa ma. Kwaya mai sa hauka. Zazzabi take temperature da ne ta haushe sai yake ta wanke tanke saboda Kai mahaukaci ne wallahi tallahi. Gaskiya ne fa aikin nan fa akwai risk a cikin sa. Sai da Allah gafara ci dalla. Bayan crypto ta bare da shi, ya koma likitan boge wanda ko ajin aikin koyon lafiya bai taba shiga ba. Ka ci piston. Kuma su bracket din kanka ya riga ya samu problem. Kana da ulceration magnification of individual sarcastic disorder. Wannan shine abin da yake da. Kaga kirjinka nan? Ka ci gasket. Wannan shiri na dauke da abubuwa daban-daban, kama daga barkwanci, nishadantarwa da faɗakarwa. Kar ka sake a baka wani story, kawai ka je ka YouTube channel, searching Alim 40 TV, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku danna like dan samun shirye-shiryenmu da zai fara zuwa muku ranar Alhamis 24 ga watan August a wannan shekara ta 2023. Me kuke jira? Je ka danna faka-faka, ba jira ai, nagode, yin bana.